Assalamu alaikum wa rahmatullah, mai tare da Sunna Family TV, barka da wannan lokaci. Har wa yau dai, Sheikh Yusuf Sambar Gacikum ya sake dawowa. Yana mai nasiha da jan hankali cikin hikima kan rigimar jagoranci da malaman sunna na izala suke ta fama da shi. Duk da yana cikin jagorori, amma dai da alama shi ba shugabancin ne a gabansa ba, ƙoƙarin haɗuwan kan izala ne. Allah dai ya daidaita ya kuma sanya albarka a tafiyan malaman sunna. A sha kallo lafiya. Ba wanda ya taba bude baki ya ce sun yi tawaye. Ta ji wani abin ban sha'awa. Ba wani wanda ya bude baki ya ce Ibn Qasim ko Ashab kowa ne sun yi tawaye dan ba su ma Imamu Malik da'a ba kan wannan fahimta. Saboda falalar Allah, falala ta Allah da rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Shi ya baka iko ka iya jagorantar gingiman malaman nan da kake ganin su. Ba maganar yawan ilimi bane, ba maganar ƙarfi bane, ba maganar kuɗi bane, ba maganar mulki bane. Shugaban al'umma ba a so ya rika dogaro da fahimtar ko ra'ayinsa. Ana so ya shawara da abokan aiki. Imamu Malik rahimahullah ya ziyarci kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi ma manzon Allah salati, ya yi mai addu'a, ya yi ma sayyidina Abubakar, ya yi ma sayyidina Umar, sai ya sake ishara zuwa ga kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce kowane mutum a duniya ana iya ɗaukar maganar shi a riƙe a yi amfani da ita ko a are mashi abin shi, sai dai ma'abucin wannan kabarin ya nuna kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda musulunci ke tafiya. Kuma ni abin da yake bani sha'awa, na ambaci Imamu Malik rahimahullahu. Imamu Malik ɗaya ne daga cikin fitattun manyan malamai na duniya wanda ya jagoranci makaranta kuma a masallacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma abin ban sha'awa, duk yadda ake girmama Imamu Malik wajen fahimta, ya fahimci alkur'ani, ya fahimci hadisi, ya fahimci fiqh. Mafi rinjayen malaman mazhabobin nan duka suna jinjina ma Imamu Malik a fahimta. Amma in ka zo kana karatun littattafan fiqh, wani lokaci sai ka iske Imamu Sauri, Imamu Malik ya zo da ra'ayin shi, sai Imamu Sauri ya nuna shi fahimtar shi daban akan fahimtar Imamu Malik. Sai ka iske Ibn Qasim ya bar ra'ayin Imamu Malik akan wata mahada, malamin shi sai ka ga ya dau wata hanyar daban. Sai ka ga Ashab ya dau wata fahimtar daban, ya bar fahimtar Imamu Malik, kuma ba wanda ya taba bude baki ya ce sun yi tawaye. Ka ji wani abin ban sha'awa? Ba wani wanda ya buɗe baki ya ce Ibn Qasim ko Ashab kowa ne sun yi tawaye dan ba su ma Imamu Malik da'a ba kan wannan fahimta. Ta Imamu Malik malami ne, ba sultani ba ne. Mun je fadan mai martaba sarkin musulmi, akwai wani sarkin malaman sarkin musulmi ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, ana ce mai Malam Bukhari Sirriddawa. Abinda ake ce mai sultanul ulama, Allah ya taimake ka. Sultanul ulama ne. To shugabancin malintaka na addini daban, na mulki daban, akwai bambanci. Amma Malam Abubakar, in kuka kasa bambance wannan, a gane shugaban addini daban, shugaban mulki daban, to za a ta wahalar da juna. Sai an fahimci wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
ya ce kowane ɗan adam yana iya samun daidai kuma yana iya samun kuskure in ba ma'abucin wannan kabarin ba. Wani lokaci alkur'ani yana nuna mana sai a kawo wani dalili sai a annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shafa'a daga wasu abubuwa don ya zama karantarwa gare mu 'yan baya. Kamar yaya? Bari mu kawo misali daga alkur'ani. Wata rana da aka kammala yakin Badar sai aka kamo kamammun bayi wa'inda musulunci ya samu, kamammun bayi. Da aka zo da bayin nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabilin ɗin ishu ɗin don a tattauna a shawara, domin shugaban al'umma ba a so ya rika dogaro da fahimtar ko ra'ayinsa. Ana so ya shawara da abokan aiki. ba shine Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi ba rahmatin min Allah linta lahum na'am walau kunta fazzan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik to ya za a fa'fu anhum daya wastaghfir lahum biyu wa shawirhum fil amr to in aka zo za a yi hukunci fa azamta fatawakkal ala Allah me yasa inna Allah yuhibbul mutawakkili Allah mai girma da ɗaukaka ya ce saboda falalar Allah falala ta Allah da rahamar Allah mai girma da ɗaukaka shi ya baka iko ka iya jagorantar gingiman malaman nan da kake ganin su ba tarin ba maganar yawan ilimi bane ba maganar ƙarfi bane ba maganar kuɗi ba ne ba maganar mulki ba ne rahamar Allah ce ta sa ka mallake su ka zama jagoransu amma abinda musulunci ke so ka zama mai sauƙin hali mai kyakkyawar ɗabi'a amma walau kunta fazzan ghalizal qalbi inda ka zamanto mai tsatsauran ra'ayi mai kakkausan hali lam faddu min hawlika da duk mutanenka sun watse sun bakka wannan yinan ana zuwa wata tasha ta bakin wani wa'azi na Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura Allah ya gafarta mai ana zuwa wata tasha sai wani ya ce gaskiya ni nan zan sauka an zo ba su tabdi shi ana zuwa wata tasha wani ma ya ce gaskiya ni ma nan zan sauka ba za a wuce nan da ni ba ana zuwa wata tasha sai a wayi gari gaba ɗaya sai a barka kai kadai duk an sauka a motar kaga shi dan adam da kake ganin shi kamar danyen itace ne malam awwal sai aka samu kuskure matarka za ta yi maku abincin dare sai ta aiki yaro ya so ite sai ta ya so danye da ta zo aka fara girki ta ga wannan na hayaki ta zare ta jefar wancan ma yana hayaki ta jefar wancan ma yana hayaki ta jefar sai a kai 12:30 na dare ba a gama miya ba amma da za ce dabara mai hayakin nan ta dan goya kara akan shi ta diga kananzir sai ka ga ya kama wancan ma in aka ga yana hayaki a sa kara da kirare a zuba kananzir nan da nan sai ka ga kafin karfe 9 an gama tuwon dare to haka fa mutum yake in ka ce wai duk wanda kake tafiya da shi in yana da wata illa babba ko karama za ka wajen da shi a hanya to wata rana ma sai ka rasa da wa za ka yi tafiya domin tafiyoyin nan guda uku da zaman maka aji da zaman ƙungiyar siyasa da aikin gwamnati da tafiyar ƙungiyar addini dole ka tafi da wanda kake so da wanda baka so dole ne in ka ce sai kadai kurun wa'inda kai kake so ne zaka tafi da su
to sai a barka da aikin kai kaɗai kuma hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Kowa ba ka gani, duba suratul baƙara mana farko, da yake Allah gwani ne sai aka raba suratul baƙara a farko sai aka kasa ta kashi 4. Ɗaya aka kawo wa'inda yake muminu, wa'inda suka yi imani da Allah, kasan farko kenan. Na biyu aka kawo ainihin kafirai tsuntsa, 2 kenan ko? Na uku aka kawo mutanen almunafiqun. Kaga da aka fara bayanin almunafiqun aka yi ta bayani sai da aka kai wajen aya 18, saboda su suna da wahalar ganewa. Amma shi mumini aya 1-2 an gama bayani shi. Zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Su wane ne? Sai aka ambace su cikin aya 2 an gama bayanin su. Sai su ma kafirai cikin aya 2, amma da aka ce wa minan nasi aka fara bayani sai da aka kai wajen ayoyi 18 ana ta bayanin wa minan nasi. To a nan gurin darasin da nake so mu koya, wa'innan ɓangarorin uku duka a wancan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya da su. Kuma in ba mu gane karatun ba, duk da ba ina so in bar waccan ayar da na ɗauko ba dan ga lokaci na hararata, amma da Allah bari mu in mana wani abu da ake kira i'tiradi, wanda malaman balaga ke faɗi. Ana cikin wata magana sai a shigo da wata. Me i'tiradi? Bari mu ɗauki ahlul kitabi, wa'inda ba Allah suke bauta ba, wato ba musulmi bane kai tsaye, ba su ba ma hadda ba su bautan gumaka, ba su ba ma da wa'inda ma gaba ɗaya ba su da addinin. sai Allah ya yi mana gargadi mu masu wa'azi ya ce mana wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighayri ilm. Me yasa? Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Na'am. Thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. To kaga nan gurin kai tsaye ana magana ne da mu al'ummar musulmi, sai Allah ya ce mana wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku rika zagin wa'inda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kada ku rika zagin su. Nassin alqur'ani ba sharhin wani malami bane, nassi ne na alqur'ani. wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku rika zagin waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba. In kuka zage su fa yasubbullaha adawan da gairi ilmin, in sun tashi rama zagin sai su zagi Allah don gaba da ƙiyayya da rashin ilimi. In sun zagi Allah, wa ya ja ma Allah zagi? Kai da ka zage abin bautawarsu, kai da ka zage su, kai ka ja ma Allah zagi. Kuma sai Allah ya fayyace mana abin a fili, sai ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka kawata ma kowace al'umma irin aikin da suke yi. In ka ga mutum yana bauta ma gunki, shi 100% yana ganin kan daidai yake. In ka ga mutum yana kan aƙida iri kaza, shi a wajen shi 100% kan daidai yake. In ka ga mutum yana kaza, shi a wajen shi 100% kan daidai yake. Shi ne fassarar kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka kawata ma kowace al'umma irin aikinta. To don Allah in ka zo za ka kira mai wannan, Allah ya ce ka zage shi. To ka zo kana masu wa'azi kana kiransu zuwa ga addini, kai arnan banza, cege arne. Haka fa wasu ke wa'azin, mashayin burkutu, mashayin kaza, mai kaza mai kaza. To ka gaya mun ya za a iya fahimce ka, ta wace hanya zai fahimce ka? To in ba a gane wannan ba,
ai alƙur'ani ya yi mana wani tantancewa guda 2 ko 3. Ya ce za ka iske mafi yawancin waɗanda suka fi gaba da addinin musulunci su ne Yahudawa da mushrikai. Ko za ka tuna ayar? لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. To tsayanan gurin Allah ya ce da sannu za ka samu waɗanda suka fi tsananin nuna adawa da ƙiyayya ga musulmi su ne Yahudawa da mushrikai. Nassin Alƙur'ani. Sai kuma aka ce me? ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Sannan za ka iske waɗanda suke kusa da musulmi wajen ƙauna da soyayya da kyautata mu'amala su ne waɗanda suke cewa mu nasara ne. To don Allah bari mu magana ta fahimta ne da ku. Sai alƙur'ani ubangijin halitta gaba ɗaya wanda ya fi mu sanin kiristoci ya fi mu sanin suwaye musulmi sai ya nuna maka da wane maƙiyinka ne amma wane masoyinka ne. To ai kaga kai in kana da basira da hankali sai ka gaya za kai ka kyautata soyayyar nan kai da shi, ba kyare shi za kai ba aibanta shi za kai ba cin mutuncin shi za kai ba, sai ka san yadda za ka jawo shi a jika. Wannan fa abin da ya kamata mu koya kenan a siga ta karantarwa ko a siga ta wa'azi, sai a ci nasara. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya gafarta mai ya ce da ana ɗaukar uslubi mai kyawu wajen da'awa da Allah kaɗai ya san jikan inyamurai a cikinmu. Haka ma da ya faɗi. Haka ya faɗi. To musulunci yana bukatar tsari da tsarin abubuwa mai kyau, ba harigido ko cin mutunci ko aibantawa ba, saboda ma lokaci. Allah subhanahu wata'ala muke roko da ya gafarta wa malaman mu kurakuransu, ya haɗe kansu, ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki malaman sunna, ya rusa malaman bid'a. Allah subhanahu wata'ala ya tsayar da musulunci akan kafirci, ya rusa bid'a da kafirci, ya tabbatar da sunna da musulunci. Kar a manta ai liking ai subscribing. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.